constitution din kasa mutum ba shi da right inda zai siya data a wayar sai ya kunna data ya amfani da wayarsa. Oh, saboda ni na kasance ba reke ce nan a cikin ku, ni a gefe nake yin al'amurori na, shi yasa har ake da dama da opportunity da za a dauki kara ta aje a kai ni kotu, duk da har yanzu ba ni da confirming akan shi, ba a dauki waya an kirawo ni ba ko kuma abin da ya danganci haka. To karfa amanta a kafofin social media nan akwai wanda suke yin lesbian su dauka suna romancing din juna, wata tana tsotsau wata a yi posting a media kuma an san su, ba a fito an yi magana a kansu ba. Akwai wa'anda za ka gansu sun fito mata ne, za ka ga sun saka wando cikin su a buɗe, nonuwan su ma wasu ana gani suna yin bidiyo suna mamin din waka, ba a fito an yi magana a kansu ba. Sai Murja da ta kafa kanta take neman na kanta ya za a yi su ta rufa wa kanta asiri tare da yan uwanta da iyayenta, shine za a fito a yi magana a kaina. Saboda ni tun a wancan karan na itike hannu ko, shine za a fito a yi min wannan abun. To karfa ka manta shi wanda yake da ragamar alhakin wannan abun, ka fi sani akwai abin da faka min yana nan a cikin zuciyata, wanda in Allah ya yarda ran gobe kiyama sai mun tsaya da kai a gaban ubangiji. Kai ne ummul aba'isin da ka har yanzu nake talbata ce ka kirawo wanda zan aura a waya saboda ya ce ya fasa in dawo gare ku in wulakanta ko wani abu in ci gaba da al'amuran da kuke yi. Aka kirawo wanda zan aura a waya aka ce da shi ni karuwa ce, kar ya sake ya aure ni ko wani abu, kuma daga baya ni aka saka yi ana kira na a wannan al'amarin. Ni kuma ni roƙon da nake yi ko in dai a hakan ne a tafi kotun ne wannan tafiya kotun da za a yi mafita ta fito a cikin wannan da kuma gaskiya ta da kuma kazafin da aka yi min da aka kirawo wanda zan aura aka ce mishi ni karuwa ce kar ya sake ya aure ni. To sai menene a ciki? Shin da aka yi min wannan din na harsar na kasa yin rayuwa, ashe har yanzu ba ku haƙura ba kenan da bibiyar rayuwa ta akan sharri. To ku sani zakaran da Allah ya nufa sai ya yi tara, kuma in Allah ya yarda nasarar wanda kuke bi ce da sharri take dinkaro shi, kuma in Allah ya yarda duk wanda yake da kutu-kutu kowanne haihuwa yake yi, ba a san kaddarar ɗansa yadda za ta kasance ba. Ba na taɓa yi wa mutum fatan cewa ‘ya'yansa su taso su lalace ko wani abu, saboda ba ‘ya'yansa ba ne su kai mini. Shi wanda ya min din da kansa a kansa nake roƙon sakayya ta a gurin ubangiji. Wannan magana haka take, duk wanda kaga yana yin wani abun ba a san ransa ba, ina yawan faɗi ina haka daidai da ƙwayar sarra idan na sauka daga layi cewa na san wannan abun ban yi daidai ba, me bi abin sai ya fi min ciwo saboda matsala ta ce ni ta shafa, kuma ni ce zan yi nadama akan ta gobe. Amma wannan abin da za a yi fitina ce tana hankalinta tana kwance, za a jijjigo bala'in da za a zo a yi tone-tonen da ba a yi taɓa tunani ba. Ina da abubuwan da suke a kaina wanda ba a taɓa tunanin hakan a cikin kwakwalwata, na san da zaman su. Dan gaskiya ne kai da kake complain din kana magana cewa aikin addini kake, za ka ɗauki waya ka kira wanda zan aura ka ce mishi ni karuwa ce saboda biyan bukatar ka, saboda kana ganin cewa shi yake tare ni kamar kan na zo inda kake ko wani abu kan na zo inda kuke, shine bari a je a yi mai wannan hanya. Aka ɗauke ta aka yi mun conference call aka ce ni karuwa ce, har sanadin haka a sanadin ka gashi halin da na koma. Social media ma da nake da a ce na yi aure na san kasance a halin da nake ciki, da ba zan kasance ina talbata a titin ba, da mutane za su dinga zaki na akan hanki na, wanda kuma kai ne ummul aba'isin da ka tafiyo mun wannan ka ce da shi karuwa ce ni kar ya sake ya aure ni. Kana dattijo ka manta cewa kai ma kana da zuri'a, kuma wallahi tallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe kamar yadda na faɗi a baya, zan sake maimaitawa. Ba zan taɓa yi wa 'ya'yanka mata cewa Allah Ubangiji ya wulaƙanta su ko kuma Allah ya ɗora musu ba, saboda ni kaɗai na san raɗaɗin da nake ji a halin da nake ciki kawai yanzu. Ni kaɗai na san irin kuncin da nake ji, wanda kuma sanadiyar ka ne nake a cikin wannan kuncin. In Allah ya yarda sai Allah ya bi min haƙƙina da ka kirawo wanda zan aura ka ce mishi ni karuwa ce, da shi nan ba a yi ba, burin kai hazika. Kuma in Allah ya yarda sai ka gani, ba zan taɓa wa zuri'a ka fatan taɓewa ba, saboda ni ya mace ce ina burin in haihu. To idan haihu ba zan taɓa tsomi ma an ga 'yata a cikin halin ni 'yata ba, don haka ba zan wa 'ya'yanka mugun fata ba. Amma kai ɗin da na kai min sanadin wannan abu, wallahi Allah ba zan yafe maka ba. Yadda rayuwa ta lalace, yadda nake a social media ka duba da yadda na koma, Ubangiji Allah ya saka min. Kuma wai ba da bayan haka kai ne kake ikirarin barkatai ka shigar da ni kotu a matsayin mai laifi, wai kotun addinin musulunci ta ƙauye haka na ikirarin idan ina raye in kana raye
sai na yi birsin me na yi maka mutum na kashe ma wallahi tallahi ba a sai ni dan datti sai irin ku su to zan su ga mutunci na ba kariya kuke yi wallahi ta idan kun fasa kai da lahi in birsin Allah ya tona maka asiri duniya da lahira ka ci ko